Shirin ƙasar mu a mako shiri ne da ke kawo muku manyan labarai da rahotanni da suka faru a mako da muke ban kwana da suke a Fatika TV Hausa. Tare da ni Fatima Muhammad Bello. A cikin shirin za ku ji cewa 'yan majalisar dokokin Amurka sun gabatar da ƙudurin dokar ƙaƙaba da ƙunƙumin ƙawar 'yan Najeriya da ƙungiyoyi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta sanar da ranar zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni a 2027. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar da jadawalin babban zaɓen 2027 a Najeriya. Shugaban INEC Farfesa Jos Amofetan ya sanar da hakan ne a wani taron manema labarai da aka gudanar a Abuja ranar Juma'a 13 ga watan Fabrairu 2026. Daily Trust ta rahoton cewa INEC ta shirya gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya a ranar 20 ga Fabrairu 2027. Sai kuma zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun dokokin jihohi wanda INEC ke zai gudanar ranar 6 ga Maris 2027. Farfesa Amofetan ya tabbatar da cewa hukumar INEC ta kammala shirye-shiryenta domin gudanar da zaben cikin nasara. Ya ce bisa tanadin kuɗin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na 1999 wanda aka yi wa gyara, wa'adin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, gwamnoni da mataimakansu zai ƙare ranar 28 ga Mayu 2027. Ya ƙara da cewa wa'adin 'yan majalisar tarayya da na jihohi zai ƙare ranar 8 ga Yuni 2027 a cewar sashi na 76 ga 2 da sashi na 116 ga 2 da sashi na 132 ga 2 da sashi na 178 ga 2 na kundin tsarin mulki. Don tanaji cewa dole ne a gudanar da zaɓe ba kafin kwanaki 150 ba kuma ba bayan kwanaki 30 ba kafin ƙarewar wa'adin masu riƙe da muƙaman. Ya ce matakin da INEC ta ɗauka ya yi daidai da sashi na 28 ga 1 na dokar zaɓe ta 2022 wanda ya wajabta wa hukumar ta sanar da ranar zaɓe akalla kwanaki 360 kafin ranar zaɓen. Shugaban hukuma ya sake jaddada 'yancin kai na INEC yana mai cewa ita kaɗai ke da ikon ayyana ranar zaɓe a Najeriya kamar yadda ranar ta rahota. Ya ce zaɓen 2027 zai gudana a duk faɗin ƙasa domin zaɓen shugaban ƙasa da mataimakansa, gwamnoni da mataimakansu, banda jihohi da ke da jadawali na musamman. Sanatoci da 'yan majalisun wakilai da 'yan majalisun dokokin jihohi. Ya kuma ce cikakken jadawalin ayyukan zaɓe an ɗaura shi a shashin yanar gizo INEC tare da aika wa dukkan jam'iyyoyin siyasa da masu ruwa da tsaki. A wani rahoton kun ji cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta gabatar da adadin kuɗin da ta shirya kashewa don gudanar da zaɓen shekarar 2027. Shugaban INEC Farfesa Jos Amofetan ya gabatar da kasafin a gaban gwamnatin haɗin gwiwa na majalisar dattawa da na wakilai ranar Alhamis. Farfesan ya gabatar da kasafin ɗin da ya kai naira biliyan 873,708 da miliyan tare da jero yadda za a yi amfani da kuɗin don tabbatar da zaɓe mai zuwa ya gudana cikin nasara. A ranar Laraba 11 ga watan Fabrairu wasu 'yan majalisar dokokin Amurka sun gabatar da ƙudurin dokar takunkumi ga wasu 'yan Najeriya da ƙungiyoyi. Wannan mataki ya biyo bayan zargin ƙasar ke yi na cewa an kashe mabiya addinin Kirista da zummar kawar da sabon ƙuduri da aka gabatar na neman a ƙaƙaba takunkumi da daskarar da ƙudurori tare da hana wasu 'yan siyasa da ƙungiyoyi. 'Yan majalisar dokokin Amurka Real Moore da Chris May sun gabatar da wani ƙudurin doka mai suna Nigeria Legislative and Accountability Act of 2026 a cikin wannan sabon ƙuduri. 'Yan majalisar sun bayar da shawarar ƙaƙaba takunkumi ga wasu 'yan Najeriya da ƙungiyoyi. 'Yan majalisar Real Moore ya tabbatar da gabatar da ƙudurin a wani sako ya wallafa shafinsa na X inda ya bayyana farin ciki da samun nasara gabatar da ƙudurin. RTV ta wallafa cewa ƙudurin ya ba da shawarar a ƙaƙaba takunkumi na musamman da suka hada da daskarar da ƙudurori da hana bisa ga sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka kuma 'yan majalisar sun nemi a yi irin wannan hukuncin akan ƙungiyar Mabahan Miyaji Allah Kautal Hore da kuma abin da ta kira ƙungiyoyin makiyaya Fulani masu yawo ɗauke da makami. Hore ya yi zargin cewa mutanen da ƙungiyoyi da
aka ambata suna da alhakin taka haƙƙin 'yancin addini a Najeriya. Ƙudurin ya ƙunshi alƙalama da bayyana tarihi kan hare-haren da aka kai wa Kiristoci da kuma Musulman da ke koyon bayyana zaman lafiya a tsakanin addini a Najeriya. 'Yan majalisar sun zargi gwamnatin Najeriya da gazawa wajen gudanar da masu aikata ayyukan ta'addanci da jihadi ga hukuma domin a hukunta. Sun ce akwai buƙatar haɗin kan ƙasashen duniya. Ayyukan ta'addanci da jihadi ga hukuma domin a hukunta su. Sun ce akwai buƙatar haɗin kan ƙasashen duniya domin tabbatar da zargin da hukunta wanda ake zargi. Sun buƙaci ƙasashen irin su Faransa, Birtaniya da Hungary su ba da goyon baya wajen tabbatar da an ɗauki matakin da ya dace kan masu aikata laifuffuka da suka shafi take haƙƙin addini. Tawagar Majalisar Amurka ta zo Najeriya a baya kan samun labarin cewa majalisar wakilan Amurka Murray wanda ya shahara wajen tattakar gwamnatin Najeriya kan batun kisan Kiristoci. Bari ya bayyana cewa ganawa ta buɗe wata sabuwar kafa ta fahimtar juna tsakanin ƙasashe biyu, yana mai cewa an samu sakamako mai kyau da zai taimaka sosai. Murray ya gana da mashawarcin shugaban ƙasa akan tsaro Nuhu Ribado yayin ya tawagar zuwa Najeriya domin tattauna batutuwan tsaro da rikice-rikice a yammacin Afirka. Kwamitin kasafin kuɗi na majalisar dattawan Najeriya ya buƙaci a cire tallafin wutar lantarki gaba ɗaya. 'Yan majalisar sun ce tallafi na jawo wa gwamnati mummunar asara tare da hana aiwatar da manyan ayyukan. Majalisar ta ƙare da shirin gwamnatin tarayya na karɓar bashi domin cika giɓin kasafin kuɗi na 2026 don aikin ƙasa. 'Yan kwamitin majalisar dattawa kan kasafin kuɗin sun yi kira da a soke tallafin wutar lantarki gaba ɗaya. 'Yan kwamitin bayyana cewa matakin zai taimaka wajen ƙara yawan kuɗaɗen shiga da rage nauyin da ke kan kasafin kuɗin gwamnatin tarayya. Jaridar Pyramid Times ta wallafa cewa 'yan majalisar sun bayyana hakan ne a ranar Litinin yayin zama jin ra'ayin jama'a kan kuɗin kasafin kuɗin shekarar 2026 da aka gudanar a majalisar ƙasa. 'Yan majalisar sun waiwaye tallafin man fetur a cewa 'yan majalisar duk da ƙoƙarin da ake yi na gyara ɓangaren wutar lantarki. Tallafin da ake biya na ci gaba da zama babban ƙalubale ga tattalin arzikin ƙasa. Da yake jawabi a taron, shugaban kwamitin majalisar kasafin kuɗi Sanata Adeola Olumide ta ce ba za a iya cimma cikakken gyara a ɓangaren wutar lantarki ba muddin ana ci gaba da biyan tallafi. Ya bayyana tallafin a matsayin nauyi mai girman gaske da ke rage damar gwamnati na ɗaukar nauyin muhimman ayyuka. Sanata Olumide wanda ke wakiltar mazaɓar Ogun ta Yamma ya jaddada cewa duk da an rarraba ɓangaren wutar lantarki tare da baiwa jihohi damar samar da wuta na ci gaba da biyan tallafi. 'Yan majalisar na son a ƙara gwamnati kuɗi. Sanata Olumide ya bayyana cewa har yanzu kuɗin tallafi na ci gaba da fita daga aljihun gwamnati ba tare da ana ganin amfanin hakan ba. Sanata ya ce kasafin kuɗin Najeriya baya wadatar da buƙatun hukumomin gwamnati da dama, yana mai cewa ci gaba da biyan tallafi na ƙara tsanantar giɓin kasafin.